Malam Sule. Na'am. Ka shiga gidan nan ka fito mana da ido. Idan kuma ba haka ba, yau za mu kona gidan nan. Haba Sani. Oga ka bani minti uku shigan karar da gidan nan. Kai, wallahi ko minti daya haba kana hauka ne nan ba gidan mata aure ne fa. Kura malam. Kai kake tsore shi, ni na ci magana tsore shi. Ka gyara halinka. Kun ba ka zo duk mataki akai a kanka. Kuma zan sa a zane ka, a ɗaga ka, a juye bayan ka, a tuɓe kayan maka na ɗegan duka. An taɓa ne. Mera? Mera lafiya? Mera?